na yi imani da Allah, na rage da Ubangijin da ya haliccan. Kun ga wannan kuɗin naira 350 ne na. Zuwa na banki uku ina so na shigar da wannan kuɗin tunturin da jama'a. Banki ma lokacin hana mutane su yi gaski. Na rantse da Allah wannan kuɗin wahala ne na same su, nake juya su nake samun na abinci na. In aka ce lokacin da na karɓa kuɗi yayi, na yi asara wannan kuɗi, na rantse muku da Allah ni kuma zan tafi jeji. Wallahi barahu, na rantse da Allah sai na, idan baki da nafa zan koma ba Allah ya tsine mini. To ka nemi halalinka, rana tsaka an zo an ce sun tashi daga aiki sun zama takardun banza, sai ku koma barayi. To me a ciki? Haka kuke so? To a matsayina na matashi ko aure ba ni da shi, na dan kukuta, kun san wahalar da ne na samu wannan jari, noma ne, no kace mu koma gona, mun koma gona, mun je mun yi wahala, mun samu kuɗin, kuma gashi kuɗaɗen wannan wallahi ba zan sake zuwa bankin ce zan saka wannan kuɗin. Na rantse da Allah ba zan koma banki domin in saka kuɗi. Na ran tare da su, kuma na rantse da Allah suka koma, suna ana cewa yau gashi lokaci yayi wannan kuɗin an daina karɓar sun koma takardu. Magana ta riga ta ƙare. Na rantse da Allah wallahi tallahi haɗa kayana zan yi, wallahi jeji zan ku. Mu je mu koma ki da ai ba wata matsala bane. Wallahi kai tsaye na rantse da Allah ba zan koyi abin da yake cikin zuciyata ba. In aka ce ne asarar wannan kuɗin, wallahi da karanan na kuma dan fashi. Dan durin ƙwarku mu je ai tafiya haka. Ran kowa ɗaya ne, kowa ɗaya.